Matasan Ma'aiki TV. Muna annabi ne masoya ne matasan ma'aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu har yau dai muna tare da ku a gidan tibin mu mai suna matasan ma'aiki. Kamar yadda muka saba mu je mu ɗauko muku fitattu ko jajirtattu shahararrun sanannu a cikin hadara ta yaban sayyidul anami ta kuma soyayya gare shi. To yau ma mun je inda muka yi linkaya muka zakulo muku ɗaya wato mai kamar dubu wanda aka daɗe ana yi da shi a wannan da'ira ta yaban sayyidul anami ba kowa bane illa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر دار الأرض mai tambaya ya tambaya akan wane ne ni to ba kowa bane almajiri ne sunana Alhaji Shehu Nurun Nabi Jos an haife ni a garin Jos 1977 na yi makarantar addinin musulunci tun makarantar dare wajen muka faro ta cin muna shekara 7 a ƙarƙashin Sheikh Malam Haris Salih kakakin faida na yi karatun zaure da Malam Husaini bayan kwararrafa na a wajen Abubakar Alfullati na a wajen Malam Haris kuma na taso ne cikin hidima ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sannan na yi karatu na boko na yi primary amin transfer na zo na yi secondary a CIS junior na zo na karasa a Jesus Laranto senior. Wannan shine takaitaccen tarihi na takaice insha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu za su so su san taya aka fara ko kuma yaushe aka fara. Na fara yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun na dan shekara 18 1992 lokacin na fara yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam undo mun fara dai tun 1987 ma so amma fitowar abin da mun kai wannan kadamin sannan mun fara a kungiyance ne wata kungiya da ake ce mata jama'atul rasul karkashin Malam Usman sarkin sha'irai ana nan aka koma kungiyar jama'atul nurun nabi wanda da ita ne Allah ya bani sunan har ya zo ya zama sunana ni kadai Allah ya zaba ya cire ya mayar min da shi kaina ana ta gugura mai rabon sayyidina rasulullahi kuma har aka kai wani lokaci da aka kai wannan matsayi da ake kai yanzu. To har yanzu dai muna tare da Sayyidi a cikin wannan shiri na masu kallon mu da sauraron mu za su so su san wani kalubale aka samu da kuma nasara aka samu a cikin wannan tafiya da ake ta cikin halarar yabon Sayyidina Anami. To alhamdulillah shi dukkan al'amari dama dole ne sai an samu kalubale kuma sai an samu nasara. Lallai an sha fama da kalubale daga lokacin da muka fara yaban annabi sallallahu alaihi wasallam an sha kalubale da yawa. So da lokacin da muka fara mun fara ne a da mandiri, so da muka fara da mandiri din nan kalubale na farko da ake samu lokacin da abun ya fara haɓaka to sai zamto cewa zaka zo zaka tafi ma majalisin yaran da za su zo su buga maka mandirin sai ka shiga mota ko ka je kana neman su lokacin ba waya ka je gidansu wani ma ya buya wani babar shi ce ma za ta ce baya nan so kuma dole sai da su za ka yi so da aka an sha kalubale ta wannan bangaren sannan laspika ma da za ka yi majalisi ka je karban haya a hana ka je karban aro a hana ka sannan ka je babu wuta ka je wajen masu batir din mota ka karbo kafin ka ɗauko da kanka diya zube a jikinka ya faffasa maka riga so da haka an sha wahalhalu masu yawa ta bangaren wannan al'amari sannan a gida ma kuma sai a rika ganin ba wani abin kirki bane wannan abu ne wanda kawai ya kamata ka je ka nemi sana'a
ka je kai ka rabu da wannan abun, kana shan wahala kaza kaza. Sannan na biyu za ka je gidan majalisin ma gidan haya ne, masu gidan kuma ba sa son abin a kore ka. So abubuwa dai ga sunan kawai ana ganin ka ba wani mutumin kirki ba a kan harka. So an sha kalubale kwarai da gaske ta wannan bangaren. Maganar nasara kuma an samu manya-manyan nasarori gaskiya. So da daga baya Allah da ya dafa wa abin, sai ga shi Allah ya saka wa jikan manzo Allah ya masa rahama, Sharif Rabi Usman Baba, sai kullo mana da hanya mafi sauki, ya kawo mana wannan jita piano. Shi ma ya sha wahala a kai kafin ya karbu, ta kai ga za ka zo yanzu kai kadai da yaro ɗaya ma sai ka dan flogin wayar ka je kai majalisi, ba ka da matsala, ba ka da damuwa. Kuma Allah ya karba abin, sannan kuma jama'a sun karba, sannan kallon da ake mana da sai zamto yanzu kuma ana sha'awar mu nema. So kaji nasarorin da aka samu kwarai da gaske. To ya sai di tambaya shine wace ficacciyar kasida ce wacce aka yi wacce ake tunanin ta shahara ko kuma ta fitar da sai har duniya suka sani? To ni ba zan ce komai akan wannan ba, ban sani ba ko na yi fice ko ban yi ba. Ina jin dai mutane suna faɗa cewa Gausi Barhama ita ce ake ta faɗan cewa ta yi fice. To ficen da ta yi ma ni gaskiya ban yi ba, don inda ta je ban je ba gaskiya bisa bilillahi. Saboda tasirin ta ko wanda ma dai suna cewa su suka yi, ta kai ga an taba kira na wani waje ma wanda sarkin garin aka tara mutane har aka min kyauta mai yawa akan wani ya dage shi yayi. Sai da aka neme ni na je akan cewa ya ce shi ne, na ce to ba damuwa a bar shi ne, aka tabbatar da ni ne har aka min kyauta. So wannan godiyar da nake wa Allah kenan, amma ni ban sani ba ko na yi fice ko ban yi ba gaskiya. Amma ita waƙar dai an ce ta yi, amma ban sani ba ne ko na yi. Sai dai akwai wata waƙa ta da nake alfahari da ita, ta manzo Allah ce, ana ce mata fiyayyen annabawa duk cikin anbiya'ullah ba kamar ya Rasulullah. Na yi ta tun na ɗan shekara 19, har yanzu kuma ba za a yi majalisi ban yi ta ba. Kuma na sha samun albishir cewa wallahi tallahi an sha ganin sayyidina Rasulullahi akan waka. So ni kawai godiyan da nake wa Allah kenan. To masu kallon mu kuna jin da yanda abubuwa suke taukana, ya sai di za mu so mu san kallo zai so ya san me yafi faranta ma a cikin wannan harka ta yawan sayyidina Rasulullahi, da kuma menene yafi bukanta ma a cikin wanda kai zaka ji ba ka san shi a ranka. To alhamdulillah abin da ya fi faranta min rai babu abin da ya kai ziyarata da na yi zuwa wajen manzan Allah. Allah ya saka alifa mai wada da alkhairi, ya cire kitse a wuta, ya faranta wa masoyana, ya faranta wa iyayena, ya faranta wa iyalaina gaba ɗayansu. Sannan wanda suka zama ba kishiyar wannan kuma sun samu kansu a cikin musiba da yawa. Wannan abu shi ya fi faranta, ba abin da ya kai wannan, babu abin da ya kai mun wannan abin duk duniya. Wannan shine abin da ya fi faranta min rai a rayuwata. Abin da kuma ya fi ɓata min rai shine akwai lokacin da aka bani kujera ta ziyarar manzan Allah tare da ni da mahaifiyata. Ba zan kama suna ba saboda abin duniya zai ji, amma wanda ya san yayi in ya ji ya san shi ne, shi kuma shi ya fi bakanta min rai. Aka lalata tafiyar kuma ba a yi ba, so da aka na shiga musiba da bala'i da rashin bacci da takura a rayuwata da kuka na rashin wannan tafiya ta wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa na ce kuma abin da ya faru daga baya, shi yasa ba zan taba manta da halifa mai wada ba, sai ya dawo kuma ya faranta ya kuma bani
wannan kujera ta ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ma ƙarin kujera bayan na dawo kuma ya bani mota. So da haka babu abin da zan ce masa sai dai Allah ya saka mishi da aljanna. To ya sai di wata shawara za a ba ma sha'irai masu tasowa ko kuma wanda suke ciki da ma wanda suke ra'ayin za su shiga cikin wannan hadara? To alhamdulillah ala kulli halin, shawara dai ba ta karewa, mukan ba da ita a waje, to amma yanzu tun da gashi ana ji na ne masu kallo, Allah ya amfanar da mu da shawarar da za a ji. Shawara da zan bayar dai kawai shine, na san an ji kalubale da ya faru a baya, so akwai kyauta, akwai abin da ake ce mai falala. za ka ga baka sha wahala ba, kawai sai Allah ya ma abu, amma baya daidai da wanda ya sha wuya. Sanin muhimmancin abin, ka samu abu available, so idan ka zo wanda ya sha wuya ya samu sai ya fi ka sanin darajarsa. So ina ba sha'iran mu shawara da su yi biyayyawa wanda suke gaba da su. Wanda ya fi ka san ya fi ka, ba sai ka tsaya jin kanka da wani isa da wani, an ka san an fi ka ko da shekaru ko da fara abun ko da iyawa. Wanda ya fi ka sani, har ka yaudar zuciyarka, kai ka san waye kai. Sau da haka kada a girman kai ko isa da sauransu. Ita biyayyan ba za ta nuna a jikinka ban kai ta, don ka durkusa ba za ka fadi ba. An ce ma asalin wanda man tawadda'a rafa'ahullah, wanda ya tawadu sai Allah ya girmama shi ya daga shi. Saboda haka ta Hausa suna cewa durkusawa da ba gajiya ba. Saboda haka ka girmama sai Allah ya girmama ka. Wannan shine. Sannan shawara ta gaba shine, na kira ga sha'irai, mun sha wahala, ban faɗi wasu abubuwa ba, mu muka san kanmu. A je makaranta, a yi makarantan kuma kar a yi ɗaya, a je a yi makarantar addini, a yi karatu wanda za ka gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam magana ta ilimi. So da ana samun tuntuɓan harshe ka je gaya annabi, kuma zagi ne, batanci ne, wani abu ne wanda bai dace da manzan Allah ba, sai ka je kana gaya masa. Ko a je ana wasu abubuwa wai sai ka kwakulo kafiya ka yi waka kawai malam, ko da kafiya ɗaya ce ka yi ya isar da sako, ba sai ka kwakulo wani abubuwa da za ka je ka gaya sayyidina rasulullahi ba, wanda annabi bai kamata wannan abun ba. So sai an yi biyayya, an je wajen malamai, sannan a sami wannan. Sannan a yi karatun boko, saboda duniyar tana da faɗi. Akwai gurin da za ka je wallahi dole da larabci za ka yi magana, wani wajen da turanci za ka yi magana, wani wajen ba magana ka ake so, rubutu ake so kawai ka rubuta abu da larabci, wani kuma rubutu ake so ka yi da turanci ake so ka rubuta. Saboda haka na ƙarshe da zan ba da shawara a kama sana'a. Duk wani mai yaban manzo Allah sallama kar ya dogara da wannan kawai, ba inda za shi, ba zai je ko ina ba, musamman ma wannan lokacin. So mun ba alfahari ba, an naɗe wa yanzu an naɗe musu bala'in gaba ɗaya, an naɗe musu bala'in kwarai da gaske. Tun kan mu aure muke muna 'yan shekara 10, muka zo alhamdulillah ga 'ya'yan mu yanzu sun kama, su ma sun zama suna yi, wai ana ce musu sha'irai wai. So saboda haka a nemi sana'ar yi. Idan kana yaban annabi kana sana'a, wallahi tallahi hudurin ma daban ne. Ba ruwanka da kudin da za a liƙa, ba ruwanka da wani abu. In kana da sana'a ka za ka sai kayan sauti da kudinka, inda hali za ka sai motarka, su za a fi maganin girmanka. Sannan sitirar da za ka sa kawai da bambanci, wanda in ka je gurin ana girmama ka, ana mutunta ka. Sannan ba za ka damu ba ko a yi liƙi ko kar a yi liƙi, idan ka zo kai ba annabi za ka shiga motar ka tafi, ko za ka tafi abinka kawai. A kama sana'a. Sha'irai ina jan kunne a nemi sana'ar yi, kar a tsaya akan yaban annabi zalla. Sharif Rabi Suwan Baba Allah ya saka mai, shi ya mana wannan abu. Wallahi yana da sana'o'i la tu'addu wa la tusa. Yana da kamfani, yana da wanau, yana da boss, yana da keke napep, yana da gidajen haya, duk ba abin da sana'a ce. So da haka shi sa yanzu da ya koma ga Allah
a gaya min wanda suke da gatan 'ya'yansa. Ba wani, saboda ya bar musu abubuwa wanda sana'a ne kuma suna ci gaba da sana'ar kuma suna yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shine magana ta ƙarshe. Na ba mu shawara mu zama kuma masu dan Allah da kuma yawaita salati ga sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duka dai anan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da fitacce jajirtacce sha'irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ku manta kuna tare da mu a Matasan Ma'aiki TV wanda suka kawo muku wannan program kuma suke kan kawo muku wanda suke shiga duniyar hadarar yabon Sayyidul Anami su fito muku da jarumai a cikin wannan gefe wato sha'iran manzon Allah. Kafin mu rufe za mu je inda za mu nishadantu da yaban fiyayyen halitta daga bakin bakon namu. Yana son kafarin gani ainihin muradin sirrin Allah ka ka. Nurin Nabi yana son kafarin gani ainihin muradin sirrin Allah ka ka. Nurin Nabi yana son kafarin gani Ubangiji na Allah ɗaya, mai yau da gobe jibi da gata da jiya. Allah madawwami kai mini kariya akan dukan magauta na kulliya, dan martabar nan birai nan sa'adiya. Allah da do salati mai karuwa, kullum ya karu ya daɗa maimaituwa, musayyidul wara sirrin rayuwa, alisa abu wanda suka yi shaguwa, dan rasul sansa yana daɗuwa. Nurin Nabi yana son kafarin gani ainihin muradi sirrin Allah ka ka. Matar rasuli ya'ya ban bar su ba, ni fa ba zan ware su ba, da auliya jikokin shugaba, Shehu Tijani Jilanin Mujtawa, Shehun mu Kaulayi baban Zainaba. Shehi Abubakar Babulatanniya, da Shewa Arisu baban Khairiya, da Shehu Salisu mai wada kefiya. Allah ya ƙara kare muku zuriya, domin Rasul da sarkin gaskiya. Nurin Nabi yana son kafarin gani ainihin muradi sirrin Allah ka ka. A shugaba Abul Saida Fatima, Nurin Nabi yana yi maka sallama, da amsa sallama ta dan mai sama. Niko in zo gaban kan maka hidima, khairul wara ka yarda maka kuma. Salam alaika ya khairul anbiya, salam alaika ya sayyidul awliya, salam alaika ya rainan sa'adiya, salam alaika ya angon safiya, salam alaika ya baban khairiya. Nurin Nabi yana son kafarin gani ainihin muradi sirrin Allah ka ka. Annabi shugaban al'umma kakaf, Habibu kare bugun Allah ya yi da tab,
sirrul wujudi sarkin tsafta tsatsaf dan shi ruwa na tsawata ya kafe kaka shi ne sayyidul alam dukar kata shi ne zasin ɗahe kafatu haske kenan kaji makorin du shi ne sanadin annabtar salihu shi ne limamin isa danno shi ne nake yi wa wannan madau Murin nabi yana son kafarin gani ainihin muradi sirrin Allah ka kawo shi ya karɓo sallagun al'azim shi rabbi ya baiwa Qur'anil karim shi ne mabubbugar rahamanin rahim shi ne sanadin tsayuwa yau mulkiyam sama ce tanka nabi salam saboda da rabbi yake mana ruwa dan shi Allah yawa Adamu afuwa saboda shi a shafe mana damuwa dan shugaba a gyara mana rayuwa a sama ce tankaran tsayuwa Murin nabi yana son kafarin gani ainihin muradi sirrin Allah ka kawo ya shugaba mijin sai da kofura miji ga sayyada Aisha yar fara ya shugaba